ni kon wani malamin hadisi ko wani tsarin hadisi wani basara na ka'ida ta aiki wato ilimin hadisi ita aka ce duk wanda ya rawaita hadisi ba da isnadi sahihi ne wato inda aka rubuta wannan magana ba wai ba ita wai ta tsare da ni da shi ga wani tsarin babu wata ka'ida da take wannan don idan kai wannan kenan kana rushe dukkanin ainihin hadisai waɗanda suke a cikin ainihin ɓangaren maza hadisi a daga sirri don ko akwai zafin suna akwai mu'allaf ainihin babu wanda ya ce mu'allaf hadisi mu'allaf ma'ana ko da zahiri ne wannan babu ai sai da kato waɗannan ainihin wato ciki mu abin da muke so a fito fili a faɗa a yi bayani shi a kai tsaye menene matsayin su waɗanda suka zo ɗin nan suka dafa hannufanci don an ce wasiya aka yi cikin mutum 100,000 kaga sai kuma wasu uku suka zo suka saba wasu cikin to ma da duk da wanda shi ainihi ke ganin sun saba yana da wani kallo da yake mutu wanda irin kallo ne wa waɗannan bayan Allah guda uku shi muke so a fito mana da shi ainihi wato sarari don mu gani ne da ainihi ta cewa a faru da faru wani a ayo idan so fara mu dina sauran na zan ba ma da jafar karin banyan da ramin da shi da tubakwa ya nema in sha Allah idan muka dawo a abun ya ta ba abubuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato cikin maganganun musamman kan wanda shi malam Awul ya yi a talhuhi kamar yadda ake masa nisba, Allah ke ga kwarin da yake nuna jahilin ilimin hadisi. Maganar da ke nuna cewa wai ga hadisin da aka yi rawaito kuwa ma'ana ne, wai shi ne ya nuna hadisi ya zanto da hadisi. Ai mu ba mun ce wannan hadisi na Bukhari ba ya da isnadi ba, amma mun yi iktisarin sanadin. Mun faɗa sahabin ne da ya rawaito hadisin daga wajen annabi, amma tsakanin shi sahabin da shi Imam Bukhari mai littafin ai akwai mazajen hadisin ya ce su ba ya gani mana akwai mazajen hadisin wannan kenan hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim ba na mai sun yi da lafiyar yi ma bin kabul gaba ɗaya ma mai sun yi da inganta sun hadisai don haka Imam Suudi ke cewa wa awwalul jami'i bil iktisari على الصحيح فقط البخاري ومسلم من بعده ولو ولو على الصحيح سي افضل حديث واحد يكي فرق من دي فار النمو تلتاتي وان دي تار حديثي الصحيح هنا امام البخاري سنن مسلم يبيو بايرها دي قلتين دي كتوا وليس في الكتب اصح منهما بعد القرآن ولا هذا قدما بعد القرآن بعد التاتي دي كيس انجنتي dan haka ne ma kuddima malamin su a gabatar da Bukhari da Muslim akan kullun littafin hadisi wannan kenan ya kawo magana kan cewa amara ya rawaito hadisi an yi da an ce zaini ne Bukhari ya rawaito an yi da shi wai adalci ba wannan majalisin ilmin hadisi ya kawo haka domin Bukhari da Muslim duk an yi da hadisin da ke cikin su ingantattu ne handan da bisa fiya ibn Ma'in su kai an riga an tace na kadan su su tace daidai wajen gurin su bisa gaskiya amma da hadisin da Bukhari da Muslim ya rawaito ba ka iya samun sahih a cikin sa ka iya samun hasan a cikin sa ka iya samun dhaif a cikin sa amma lokacin da aka ce as-sahih ana nufin Bukhari da Muslim wannan kenan shi kai shi Bukhari a cikin sauran littafansa kamar Adabul Mufrad da littafin sa kamar Tarikhul Kabir ko Tarikhul Sagir ko Tarikhul Awsat hadisan da suke ciki ba sa daidai da wanda yake cikin Al-Jami' as-Sahih domin a iya samun dhaif ya kamar a iya samun hasan a iya samun abin nan amma a nan gurin babu dhaif da haka wannan shi ne maganar da ta shafi abu na biyu tun maganganun da muka yi mun kawo hadisai wanda suke karara daga cikin Bukhari da Muslim wanda musulmai suka yi da su amma maganganun da suka yi kuwa a wajen sura da wajen saki hadisai ne wanda ke la ma malaha wala tafa ba su da ragama ba su da linzami har kowa yake kawo su a ce wani ya ce hakiki ne a ce wani ya ce wannan kenan kalmar da ke cewa wai kalmar sahib da tun cikin lada da lada ne da kullu da sahibi wai dai yake da wa ma sai hukumi mai dumu ma ba za ta hukuma ma gawa ya kawo wannan wannan babin su da mana kawo da zai karbi shawara yayin karatu sai kuma babin wujudu wannan zai
a kullum sai da tallafa a wannan fanni. Kalma zai yi kasance tana da islaqat cikin lugat al-arabiyya, ma'anoni daban-daban a cikin harshen larabci, sannan ma'anarta da shari'a take magana da ita. Idan muna magana akan sabbin annabi, muna magana ne akan al-ma'anan istilahi. Amma idan muna magana akan wa masai hukuma bai da nun amma wa bi kada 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 mazal sai kuma zuwa, muna magana akan kalmar suba bi ma'ana al-lugawi, amma anan ta fannin larabci daban, amma anan ta harshen shari'a daban. Magana ta Abubakar sahaba ya koyi Abu Jahl ma zai zama sahabi, wannan jahilci ne ga wannan matsayi a yakin fahimta ta. Amma da an ga akwai ma'anar cewa wannan kalma tana da ma'ana a duka, tana da ma'ana a islami, eh yau wata kuma wai a fasar kuma su amare ne daga kasar bin hoti ina da kuma wata zo wala da kun kasar bin hoti cewa wai sai mu huta ana nufin wai annabi Yunus wai sahabin su ne ji wannan jahilci ne ga haka. Sahib al-hut jama'a na al-hut jama'a na allazi sahib al-hut yuqsimu lahu la yasrifu dhalika an yakuna ya'ni suhba al-ma'huda inda Allah. Saboda haka idan muna magana akan sahabbai ko muka ce wani sahabi ne ko muka ce idan qulu sahibi, muna magana akan suhba bi ma'ana at-tajri'i, ma'anan ta tajri'a ba ma'anan sabar Allah ba. Sannan ina mamaki yadda mutum ke tsaya wa kiri da mutum sai yake Abubakar ko sai yake Umar ko sai yake Usman da Affan. Ina mamaki yadda mutum ke mutu bakin ciki
a cikin kace ka kun tafi ke da annabi magana kan al-Bukhari ko cikin gantsu ko abin da ke maraka ita dukkan na hadisi in da za a fitira an wani duk ma mun da kada ga sai ka samu duniya ce magana kan sa wasu ce sai ka to wasu ce da'ifun amma ba a samu mutum a cikin dukkan mutum ne ke ita bai ita kullu hadisi fi girawu da'if farabin da'if duk wani hadisi da cewa kai rawi da inda shi hadisi da'if ibun kayyim gaudiya kake mu magana da ka ba kaje da zuwa ga littafi ba littafin nan na sunna ne ba na shi abin maganganun na fotu din sunna ke bayin da Allah ba ka faɗa ka ce mun dai ne ma dai ka ba ka dinga ba ka albayin sala a ci hai ba ka ce da ba ka dinga ba ka ce da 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 kullu ya yi ne a wannan wurin da kuma cikin da yake za mu go ani kawo wa tsaro a ni abu ne wanda ba a iya kira shi ba sai kuma ringe yau da kawo nan da amma ni go sani kullum mu zama masu tsayin sani sau da kan gaskiya ta zuwa mata ba amma daga ran da muka dauka mu gani ko gaskiya ta zai mu dake mu kai kullum ka zama gaskiya ne kuma gaskiya ne kar ka zama mutum hakkiya ne wai kake cewa misali duk abin da kake shi ne sai yayi kuma mun tafi kuma ranar da kake cewa shi ne sai ne akai maka gyara ta ba ina ga alhamdulillah ina ahlu sunna ne da islahi ne idan an zama yin zara bayan an dade Allah ya mabu wa lokacin da kake aiki ka tawaye shi sai ka tawaye ta ba la ko ana ji da idan ina cewa Allah ta shirya ne kamar ta ce an shirya to ba mamaki ko wata rana wala abin zuwa da idan gariya ne kana mun haka dan mun ga kuma wannan da yake zama gariya bai sai zama ba mamaki da kuma idan zama gariya kar yi mamaki saboda gabanin da samun shekara bata kai shekara da yi zuwa bai zanen kanta duniya da kuma ba yi bata kai shekara da yi zanen kuma wannan kina saboda haka kar mu rinka dauka cewa wai wani mun wada ta sani da Allah ni dai a matsayina ne ta zo neman da ina mun dai ban ilimi ne tare da maganganu a ta sisu maganganu ma da ba ta ce ba wanda na hantu ne ko shi ba na saboda kina kan na saboda ko sai ta zai gara daga ran da ka miƙa ko zai zama ko wala gobe sai mun wannan magana sai fadi dai ana ka kiran amma akwai maganganu da ba nan ya fara da maganganu da wadanda lokaci ba zai wani magana akan su ba amma a takaice za mu dange ta gobe dai malam ya ce duk maganganun da kuka yi ba mu kama jiki ba ko kuma mu kawo su Buhari ba wata kotu ne cikin wasu da tafai ban sani ba ko hadisin da na kawo na turbi da shi ba dai bai ba cikin sunan ba mu tabarai bai na ce turbi da yana ɗaya daga cikin da ta tafai wata mai na halittu wannan hadisin da na kawo da awar da kamar kuma na ba za a ji mu na bai اللهم وعلي ملوانا سنقوم قلت لك هنا تفسير آية لما أنا ولي لنا أنا قوم قلت أهل السنة لا قوم تفسير الرجل أشكي تفسير أمان بقى أشكي تفسير الآن ما لم أجل الله يتكم هذه إنك قوم تفسير لما لم يجب لما لم يجب ما أشي كنا هل نشتنا لك أقول لكم أنت بيني أكم بيرا أي شيء أنا فهم تجي أكم وانا لأن قوم تفسير سوى بان بقى تفسير قوم قلت لك بوالي مسلم قوالي قوالي قوم قلت لك تنمي كيف أعزوه فتبه قلت لك هيدا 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 yake ga mahaifa ana kan sai mahaifa duk kai magana da tsakanin kai da tsakanin da wannan Saudiya wanda kido sai ke sai ya kawo dukkan wannan da dalilai a Buhari kine da kai sai sai kuma malamin sai to abin da malamin ya faɗa bayan sai sai ne wala na koyi ga mai dai ne da bai da faɗa mishi cewa dai don dole ne ga jini ke tunani dai ga mai dai ne sai dai da wannan da sai da ne kin kiraki ga shi ga kwade da ahlu sunna za su aiki da abin da ke cikin Buhari da Muslim da su ka kuma haƙi da wannan da su kuma ta cikin wannan saboda bene idan ka tsaka da rubutun da Buhari in ga cikin su za ku kuma kai dokar ban sani ban nan kuma da cikin Muslim ya zafa da shi ba da ne guda sai da shi ka ce wa iyayen Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abdullah da Abdul yan wutar yana cikin wannan صلوا على النبي محمد وعلى اله وصحبه اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه
kawan apa yang kita semua beri masa cuma aku anda sudah rasa cuma tinggal dia tinggal cuma nak hadis tu apa dari kesun yang mana masa ni yang nak hadis tu sendiri tadi ini Abdullah Syaibina anak anak masa itu sekarang kan kami jalan semua buat semua rumah nak mengajar dari jalan untuk kita dalam dalam lagi ayun saya kita mahu ikhwan aku mahu apa ya zaman itu sulit masa itu sendiri kan harus kita beri sudah jelas nazariat ahal kita ada masa kita akan beri pun cuma nak hadis imam jadi kalau mereka syiat menjuri, ia takut mengenai kaum syariah kanak. Jadi bukan dengan sebab Allah terluar. Jazakallah ya Amina. Dia ini lagi kalau muslim. Engkau ini tak kasih makan ahli fatah. Lakukanlah mengambilnya dan bahasa Rasulullah. Baca mazal nak aku mengamina. Jazakallah. Jika kita mengulas fatah bersama, kamu ini mau mengulasnya. Insyaallah. Mereka ini dalam mukjizat. Saya juga memahami mereka mana. Bukan makan orang mukaw, makan orang tua sendiri. Anak ini jerawat, anak ayam, anak macam tu, mana macam ni. Ia adalah makan. Ia tu semua kerana kita sudah orang cepat makan. Ia sudah lulus. Cuma tuan tu lulus lagi. Nampak mahu kita tuan tu lulus, kau yang tuan tu ni. Orang cepat kan dah hari pertama hari bila abidah riba, kita tinggal dalam tuan. Sabar tuan tu kan tidak umat ayat riba, kita tinggal dalam tuan. Hati angin tak hidup, sabar tuan angin tak hidup. Aku ada di mana kan kerana cuma aku ada hadisan dari kisah di semua tempat semua. Tuduh semua orang orang yang mana lagi. So lah kan mereka ini cerita ini dia kan hadisan dari kisah kita ini bama aku kata tak. Kata ikhlas. Nabi Muhammad SAW dah bukan mereka dah tuduh tak siapa dulu cuma mereka kan ingat sih Quran Quran yang ingat sih tuh ni. Kau mereka dah mana tuduh aku tuduh dah aku nak tuduh zaman dia aku. Muka aku tuh mungkin dia mana mahu mahu macam awal kamu tu sama dengan cara jumbo. Kau dapat dia dia dah orang hadis itu kita dia dia melalui. So nama mahu tuduh aku cuma bawa mahu nang akhir hadisanmu bawa anda semua tu lula yang kepada ayat yang mana hadis yang dikenuna ayat Quran ini Quran ini mana hadis ini mana gerili baik di hati pada semua hamil di sini tuan tuan lihat pada hari jad yang ramai orang menerima lahan tu lah hadis ini nak nak malam pun mengenung malam pun kamu dah biar wadah ini suka cepat cepat dan ingat kesan Quran ini ayat yang macam apa macam mana tahu dah kan macam mana ayat yang nanti hadis ini mula Kemudian kita berjumpa dengan
wannan bai shi dai cewa zaman kadin da yin sallah bayan da umarni cewa annabi ya umarni wani ne yi mutane ji mai sallah ko da rashin lafiya ko da yafi yana sa wani ya zama khalifa da ai umar da ibn mutum ya zama khalifa kafin mu ka dan ya riga yin sallah ma jama'a da umarnin manzo Allah kafin ga lokaci da yake fa haza wannan wala bai tabbata cikin dani nan malamai sun haka saboda haka maganar sallah cewa bayan manzo Allah yana hukunta mutum ya zama khalifa shi mu a nazariya din umarnin manzo Allah ya je kai mutane sallah Abi Bakr da shirya kan canzon halifan ba da ni bane a kasance wa halifan ba muna bukatar nassi sani nassosin da malamin zan ya kawo cewa manzo Allah ya ce kaza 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 dukkan su in ma ba sa bayyana cewa abu ka halifa ne sani domin iskiru hukuzo da ya yadi ma yadi annabi suna tare a gara abubuwan jira sun tafi abin nan bai shirya kan cewa halifa shi halifa ne ba ma kai da cewa kan halifa ne ya bari ma malai kwanta kan gidan ba na ni za a kashe shi wanda sun kaga rayuwar su saboda manzo Allah ya kwanta akan gidan sa lokacin da za su shigo su kai shi in har wannan yana shirewa akan khalifa shi kusan jinta ya zama khalifa ba wanda ya kaci ba wannan kina saboda haka da maganar mu kwanciyar shi akan gidan shi ya cewa kan shi ya halifa ba ne zuwa jinna ne wannan ba shine yake cewa shi ya halifa ba haka nan raka shi ma ba shine yake cewa shi ne khalifa ba wannan kina maganar sallah kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa manzo Allah ya sanna bayan wani har za akwai magana tsakanin fuqaha ko cewa manzon Allah baya sallah halifin wani saboda liman ya kamata ya zama ne fifiko a kan eh wannan kuma yawanci a baka kuma ya san fada a cikin hasken musulunci da ke duwan da ya duwan da ya duwan da ya sallah baya sallah duwan da ya duwan da ya fi ilimin sallah ba shi da ba shi sallah saboda haka annabi ya sa musu annabi la ya ji na ce ya sallah halifin wani inda ma Allah ya duka baya sallah ba daman wani ya zama gaban Allah abadan wannan babu shi ba ma yake tare da shi ko kuma ba wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma nazari kan hadu wal aqd ahadu hadu wal aqd magana ahadu hadu wal aqd a wurin ku shi ne hujja sai wa ahadu hadu wal aqd suna iya zama hujja akan wani ya zama khalifa kamar yadda suka zama akan khalifan shi Uthman ko akan khalifan shi Umar ko Uthman wanda ya samu shi da waka ya samu shi da a cikin su a zama an ko wanda ya samu shi da ahadu hadu wal aqd daga nan kuma akan samu shi ahadu wal aqd kuma daga nan ka samu shar'ancin maganar wa an ko yake ne wa'amru tura bayan mahimmar da kana da shi da yake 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 da shi ba alƙawarin tura inda akwai al'amarin tura ne inda akwai al'amarin tura ne sai ne ba sai ne raddi ga halifanci a wakilin da suka fi da kan rajin amiyar rumuni a nisa yi zai ke cewa in kunta bil qurba manaka hasibu min fadlu ka aula bil nabi wa aqrabu wa in kunta bi tura manaka umuru ba ai da ai da ga wani shi ne lokacin da ai ta ji da abu kai fada a cikin cewa mun yi ku fada manzo Allah mun yi ku fada manzo mun yi ku fada manzo kun da kwalifike da ke bayan da shi ku kan sa a samu wajen wadannan ne da kike malamin ka
sayyidina Abu Bakar yayi mutubunci ko Umar yayi mutubunci to ya tuba Allah baki illa man tama wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubdilullahu sayyi'atihim hasanat Allah zai canza munnan aikin abin da yake da lafsun Qur'ani me ne abin da yake Abu Bakar ko Umar dan da sun tafi mutubunci inda ne sun tafi mutubunci kuma sun yi aiki na garin irin aikin da ni da kai ba mu ga kuma duniya da ba ta yi irin sa ba saboda mun tuka mai na faɗa da Qur'ani kenan idan yayi mutu ya kunce shi ta wannan kafa yana faɗa da Qur'ani kenan abu da gaba magana su ne take ne kanta a lika su ko kan hadisi muallaq magana ibnu kathir da ke cikin littafin da ya kawo da kita al-bahithul hadith littafin al-bahithul hadith al-bahithul hadith asalin littafin shine al-bahithul hadith wannan littafi ko ko magana da ya akan ta alisa hadisi muallaki mene ne hadisi muallaki hadisin da rawi yace annabi yace ya goge sanadi amma daga farkon sanadi zuwa karshe ko kuma ko da daga farkon sanadi ne ya goge su daya hadisi muallaki ke to hadisi muallaki a wurin saura da hukuncin sa daban muallaka dukkan hadisin da ya zo muallaki kuma a cikin sahih bukhari hukuncin daban madan malaman hadisi sai ka duba sharhin da imam al-allama babban malamin hadisi da ake ce masa allama su fitar kuma hadisu a amur shafi yawa albiyatu su yi ilimin musala ya yi magana a kan mu'allakatu bukhari sun ta wanda mu'allakatu da wani malamin hadisi mu'allakatu bukhari ya ce guda in ma dai ya kasance a rawa hadisi ga tijjirni hadisin bukhari ya rojin fatan da amma bisi ga tijjirni kamar yadda kalan nabi sallallahu alaihi wasallam kalan nabi ya fara da haka to wannan hukuncin sa hukuncin hadisi wanda yake muttasil mai sunadi garau sai ne da tace in ma ya kasance ya ruwaito shi kuma bi da tamrizi siga da ke nuna rashin lafiyan hadisi kamar yace ruwaya annan nabi kana fara da ta ko kiya ila lin ila annan nabi kana da ta yace wannan hukuncin sa zaifanci amma idan aka bincika aka gano idan don haka idan mutum ne magana da amma aka ce afatul ilmi abinda ke cutar da ilimi al-itlaqu fi mawdi' illa fi al-itlaqu fi mawdi' at-tahid wa at-tahid fi mawdi' al-itlaq ka take takkiyar magana a wurin da ya kamata ka ce a'a amma banda wani banda wani ko kuma ka take ce magana a wurin da ya kamata ka ce da baya wannan shine dan abin da zan ce a nan gurin amma magana akan inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu wallazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raji'un cewa tana nuna matsayin alimin nabi sallallahu alaihi wasallam aka fassara da fassaran wadanda daga cikin malaman sunna ra'ayi ne ɗaya daga cikin sauran ra'ayoyin da ya ba kawo sauran ba na malaman sunna har wannan magana ita ce magana da jumhurin malamai su kai ko kuma wadanda daga cikin gairu jumhur magana ita ce jumhur cewa wannan aya ta nuna alimin nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sadaka da zobe na zinari lokacin da yake cikin sallah sannan ka bi ayar za ta nuna maka da cewa inna ma waliyukum Allah waliyukum dawaki mumune ko waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un da sauran mumune wadanda suka yi imani da Allah kuma su bayar da zakka suna yin sallah wa hum raki'un to sauran mumune da jumhurin malamai suka yi ko kuma wadanda daga cikin gairu jumhur magana ce ta gairu jumhur cewa wannan aya ta nuna alimin nabi talibi ya yi sadaka da zobe na zinari lokacin da yake cikin sallah sannan ka bi ayar za ta nuna maka da cewa inna ma waliyukum Allah waliyukum dawaki mune ko waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un da sauran mummunai waɗanda suka yi imani da Allah kuma suke bayar da zakka suna yin sallah wa umra ki kuna to sauran mummunai su zama su ba su cikin hari kenan idan a lijin nabi sallallahu alaihi wasallam sauran mummunai ma za su ko ko za a fitar da su wallazina amanu allazina mutum da cikin nagu mutum da yau kabi allazina ismul mawdu' ne lil jama'a lil jama'a ba a ce ba wallazina sai aka ce wallazina amanu wawu da cikin mun wawu ne wawu jama'a allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un kana mun raki'un kana mun bawu mun da jama'a to dan me za ta yi da zalla ta dai da ayar sauran mutane da su da wani dalili mada saboda haka wannan ba ita ce hujja ba wannan kenan magana kamar yadda muke faɗa inda nake jin daɗi duk masu saurare ni a yanzu da wanda za su saurara ta hanyar kasa ko bidiyo abin zai mutu saukin fahimta kwarai da gaske in za gane cewa mu hujjar mu shine Qur'ani da hadisan annabi da suke ingantattu da maganganun magabata na gari wato a ingantaccen littafin ku bayan Qur'ani shine sahih Bukhari da Muslim
su kuwa wato suna abin da dinsu wato suna mutu gyaran fuska kuma suna kawo waɗansa da dai wanda ba sa cikin Bukhari ko ko ba sa cikin Sahihi Muslim. To don saboda haka waɗannan maganganu da muke kokarin tabbatarwa na ingancin halifancin Abubakar ko ingancin halifancin Umar duk babu wani ra'ayin ko guda ɗaya dukkan su ga sunan hadisan da muka canto a farkon lokaci suna nan cikin Bukhari suna nan cikin Muslim. A je a duba su da idan basira da kallo na adalci ba da kallo na in kalluwa ne ina jin hotunsa ba. Kallo na adalci kuma magana akan cewa an yi nizai a lokacin halifan Abubakar ai dama na farista an yi nizai amma a ƙarshen abu ya tabbata hatta Ali bin Abi Talib ya dauki tsawon lokaci ne na wata uku kakkal wanda bai baya a ba ga sayyidina Abubakar amma da ga sirri ba wata shi da kai amma da ga sirri ba baya ba abun da bai kira a cikin wannan shugaban to shekara biyu a cikin shekara biyu wata shi da ne kauye wanda bai baya ba sauran watannin fa duk ya yi baya da sauran kuma da ya zo yin mubaya'a mai yi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya cewa Abubakar yake abin da ya hana shi yin mubaya'a a farkon lokaci yana ganin ka annabi lam yustashar ba a shawarce shi ba bayan ko yana cikin mutanen da lalle ya tantance shawarce to wannan kenan wadansu malaman ma suke cewa a'a maganar rigimar da ta taso tsakanin Fatima da Ali da Abubakar Siddiq lokacin da sun ce a bata gadon mahaifinta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata annabi ya faɗa ta a Abubakar yake da ita a annabi sallallahu ya faɗa da bakin sa mai sarki ce inna ma'asharal anbiya ila nur mu taran annabawa ba a gadon saboda haka abinda muka bar shi ya zanto sadaka ita kuma wato ainihin wannan abu ya dan bata mata rai waɗanda suka cewa wannan kamar tasliya da Ali bin Abi Talib ke yawan ba tasa sakamakon wannan abu ne farsakansa da Abubakar shi din kirkar da shi da dai sauran maganganu amma dai karshen bayani shi ne waɗanda suke nan daga cikin sahabbai da wanda ba sa nan duk sun zo da ƙarfi sun yi da halifancin Abubakar babu wanda ya fito ya ce masa ba haka ba a takaice lokaci ya yi ƙarancin gurai da gaske zan bayar wa mala abba ya ƙara ta annabi kuma da kansa kafin yi farko ne ya ce lafiya ta mai hukumaci ala bala al'umma ta ba ka tattaruwa akan bata to ga sahabbai kuma din sun yadda da halifancin Abubakar dan haka kenan idan wani yazo ce bai yadda da shi ba na Abubakar da na Uthman da na Umar shi na Ali bin Abi Talib kai ya fara sani kamar ya kare ta maganar annabi da cewa la tasmi ummati ala qala na'am alaikum ya to na wuce tun da ya saura nan din dai aka ce wato kawai ni kullum na cewar ta abu dai fari ai ina mamaji yanzu na shi ta da yana cewa su ku san ma me ye wani zuwa yi ma akan hannu alkaɗa akan hadda za su zo su yi zora wani su da wani gona ba amma kuma sai ga na kumai da na alihin da alihin ki mai kuma sun ce su waɗannan wasu mutane ne a hada jini zuwa akan suke na ɗazu ba a ce shi ba mu haɗi algaye shi ne ainihi wato yake zuwa yana ɗazu ba shi ne ainihi ba to da aka yi da aka yi yaya aka yi sinan kuma ne ya zama abin nan ba zaɓe ne na koyaya ba Allah ne ke na shi ma ya naɗa a koko na mutum bai ma ne za ku yi magana kan wannan ka yi maganar da kai ka ce a rassan jani harka ce na gwamnati amma abin da ke faruwa dangane da Ali Khamenei Alhamdulillah shin mun haka mun yi cewa ainihi za a rusar da tafiya mu yi abubuwan da muke iya ba amma kuma sai ga shi ainihi wato ainihi ta cikin ta kuma ma ainihi sai da wasu da ba da bala abu yake magana a kan cewa an yi da wato an yi tafiya ma'ana an yi kwanakwana an yi fito fili a faɗa abubuwa yanzu yanzu na nake cewa dan mai aka bala abu da sai bala abu ne ke cewa to ai dole ne a yi tafiya da yi wani lawa yanzu na wai kamar yadda su ce wa sun ce Jafarul Sadiq wanda ni Abu Jafarul Sadiq ko sai da kan ni ina ganin ainihi Jafarul Sadiq ni ban yadda cewar ainihi shi zai faɗi wannan magana ba ni ban yadda ba yawwa kawai cewar abin da ke suke nufi shar'iyya ma'ana tsimfoyi abin da ke cikin zuciyata ya zama harshe na da zuciyata sun saba
addini na ne addini iyaye na ne mun kuma san su waye iyayen halin bai mun san annabi bai zama mai wannan ba to sai da aka muna ganin an yi wannan sai da aka zita muka nemi bayanin da yi matsayin ku dangane da ayyuki Abubakar da Umar da Usman sai da aka zannan kuma a baya ku fahimce mu ba ita muka yi magana ba muna magana akan bin santar wani ba malam aiki awwal shi ya buɗe baki yake cewa Aliyu bai taɓa sanna bayan kowa ba sai bayan annabi sallallahu alaihi wasallam to da haka shine muke cewa mu muna ganin yin sanna a bayan wani ba na kafa bane ba wai muna nufin cewa yin sanna shi ya tabbatar da halifanci ba ba kamar wannan bane yadda ka dauka shine aiki yaren da na fuskanta cikin maganganunka nake so in nuna ma abin da muka ce don cikin buka yana cikin bai taɓa sanna bayan wani ba to shi ne mutum da ba shi ka zama yin sanna bayan wani tun da annabi ya yi dangane da cewar kuma da ake ce kuka ce bai taɓa yi ba to wannan ba mu san da ina kuka dogara ba a littattafan shi amma mun ga an rawar irin waɗannan abubuwa alhaji na ban Abdulrahman bin Awf mu ya inganta gare mu kuma mun kuma ga jikar ba domin ko annabi ya ce babu wani annabin da Allah zai aiko face sai yi sallah a bayan ɗaya daga al'ummar sa to da ka mu ba annabi bane kuma sannan shi ne abin da mu a halkance da shari'an da mu ga abin da zai yi na tawaya ba ina fatan jama'a sun saurari abubuwan da malamai suka faɗa kuma kowa ya sa kunnensa na basira ya sa zuciyarsa ta imani da kunnensa na cikin zuciya domin ya fahimci ina an ka sa gaba saboda haka wannan wato abin da zan ce wato harsashin gini muka sa a kan wannan aiki wanda ina fata kuma ina roƙon 'yan uwa musamman malamai da su juri wannan aiki ko da za ta ɗauke mu tsawon shekara biyar ya kasance mun samu ƙarshen natija domin wannan musulunci ya tsaya da ƙafafunsa ba zan manta ba 'yan uwa musulmi ku sani cewa musulmai a duk duniya suna cikin wani hali wanda bayanin su zai ɗauki lokaci mai yawa sau da aka yi kuma su ina fata wannan taki da malamai suka sa kowanne kuma ya yi mana abin a kanansa da Allah a fito mana da komai kuru-kuru a yi bayani yadda kowa zai iya fahimta ya daina wa kansa hukunci da ƙwaƙwalwar da Allah ya ba shi wannan shi ne sannan kuma a rinka sa topic ɗaya ɗai-ɗai saboda topic ɗaya wani zaman ma ba za a iya shiga ba kun gani amma abin da ni nake so in nuna muna da matsaloli da yawa wanda ya kamata mu tattauna da su shi a kowane bangare a bangaren tauhidi muna da magana da su da yawa an gaske ƙwarai kuwa a sauran abubuwa da yawa muna da magana a tabbacin alƙur'ani shi kansa muna da magana da yawa kuma za a tattauna mu fahimci inda gaskiya take mu bisa saboda ta ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana inda gaskiya take ta tabbata gaskiya kuma muna roƙon shi ya ba mu ikon binta kuma Allah ya nuna mana inda ƙarya take kuma ya tabbatar mana ƙarya ce kuma ya ba mu ikon gudu ya to da ka salamu alaikum sai ka ba mu da wannan kun yadda akwai ɗa'a ta shugaba a addinin musulmi to shugaban taro na wannan zama ya ce a rufe taro da addu'a ina fatan za ka zuciya ne ba a haƙura sai dai kafin a rufe ina ba da shawara a sa rana sanda za a sake zama kuma a wannan rana waɗanda suke da niyyar tambayoyi su rubuto a yi musu alkawarin rantsuwar za a amsa tambayoyinsu domin a kawo maslahar halin yanzu
wannan kenan. Na biyu kuma a saurara, ina roƙon alfarmarku jama'a da yadda za a yi zama na gaba, ina roƙonku don Allah ku yadda a fara da wuri, kuma ku yadda ku karɓi walima ta na intaƙidin abin da za mu ci lafahara. Don dai kurin mu samu hanyar da za a warware mushkiloli da suke dagulawa a tsakanin ahlus sunna da shi'a. Wannan zai ɗan ba mu dama mu samu lokaci mai tsawo wanda wataƙila in an yi zama na biyu ya ɗara wannan fahimta da yalwa. Ina fatan a yadda a amsa min ranar da za a yi taro na gaba. Kuma har yau da yi wannan guri idan ya wadatar da mu falillahi alhamdu, in bai wadatar ba ina da wani gurin. Amma har kullum da yardar Allah ina tabbatarwa jama'ar da suka zo amincin lafiyarsu da mutuncin gwargwadon hali. Da wannan nake so an amsa an sa rana. Kuma addu'ar mu ta ƙarshe shi ne Allah nuna mana gaskiya duk inda suke ba mu ikonta, ya nuna mana ƙarya duk inda suke ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya arzuta mu da abin da yin aiki da kuma yin magana da ta zanto ita ce ta dace da maganar cikin Qur'ani mai girma, ta dace kuma da maganar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan yan uwa dai waɗanda suke ahlus sunna, waɗanda suka halarci wannan wuri da waɗanda suka halarci nan gaba, wato dai sun ga an yi da'awar ta kasance haka, kuma su mafi'a wato sun ga da'awar ta kasance, ya rage kowa ya je tunani ya ga abin da yake ya fi dacewa da daidai da daidai. Abin da ya sanda dai ahlus sunna, saboda da dama aka ɗauka kamar wanda yake cikin izala ne kaɗai yake wannan abu. Mun kuma muna kare mazhabin ahlus sunna ne gaba ɗaya. Ahlus sunna duk inda suke ba a Najeriya kaɗai ba. Ba kuma wanda kawai ya ansa sunan izala ba, don wanda ya da littafin Allah da sunnar Annabi, ya da sahabban Annabi da tabi'ansa, zai fi tabbacin da magabata na ƙwarai suka bi shi ne ahlus sunna. To saboda haka muna ba da kariya ne gare shi. To tawabin yana cikin izala ko kuma yana wajenta, wannan shi ne jawabi da na so ni da kai don saboda wata magana ta so za a ci mutu ta iya ba da wata fahimta. Wa salamu alaikum wa rahmatullah. Muna son mu yi amfani da wannan damar don mu nuna godiyarmu ga ɗan uwanmu a ahlus sunna, saboda akwai daga cikin abubuwanmu da dukkan mu da manzon mu suka karanta da mu, su kan mu faɗi ahlus sunna sai muke ɗan uwanmu saboda mu zuci hada. To mun gode kwarai da ɗan uwanmu a ahlus sunna suka kira mu suka so kuma su ji fahimtar mu da shi to cikin da ke masu da su yana yi na shi yana yi da mu. Yawwa, to kamar yadda mana yake cewa sun kare ahlus sunna da akwai na cewa su sunna Annabi da sunan sahabbai, to mu ma haka nan mun yana ɗan shi'a isla a shari'a ne kamar na faɗa, wanda kuma mun wajarci dukkan inda ɗan shi'a duk wani ɗan shi'a duk inda yake da koyi san ba wannan zaron kafa shafukan da suka fara bayyana yanzu don irin Tanzania, Kenya da suka bayyana tun daga to mun wajarci su a matsayin suna ainihin mafiya zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Muna godewa matuƙa musamman kuma da tiyo a shugaban wanda matuƙa ina da special da kuma mutuntawa a gare shi. Kuma ina jin daɗi sosai yadda na ga ya damu matuƙa kan a bayyana abubuwa. Insha Allah sauran abubuwa da aka tafi da su daga magana ba ranar da za a yi magana in aka gaya mana sauran isu sun kamar su me yasa aka ce ma'adina bi da annabina ba shi annabi ba. Insha Allah abubuwa ne zan yi bayani da rigar da suka sa kuma za mu samu min alaihi kuma a Al-Qur'ani da kuma insha Allah. Mun gode kwarai kuma Allah ya ƙara haɗa mu da rai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.